Mu ne muka kama yaron ka ba da miliyan 10. Idan ba haka ba sai dai ka fara tsintar sassan jikin yaron. Ga yaron kai magana da shi. Baba za su kashe ni ka ba su. Kana ji ko? Dan Allah ku taimaka mu. Zan tura muku miliyan 8. Hello? Ku sake yaron nan. Kai! Kawo yaron nan. Ƙarya kake Gwaska, amma ka sani wannan yaro salim alim zan baka shi domin in tsira da lafiya ta. Gwaska!